Karki manta ni yan mata na cikin raina, karki manta ni ke ce sanyin idanuna, karki manta ni ke ce farin cikin raina. In ki rabu da ni bugu na zuciya zai tsayawa. Na sadaukar da kaina domin ki yar budurwa, in baki a gefe nawa za ta ruwa. Zan baki duk abin da kike so ya yar budurwa, hankalinki ya kwanta kaunar ki ne ajewa. Cikin zuciyata da duk lambarina, labarin ganina ke ce yar budurwa. Duk mai sa'a shi ne wanda ya dacen kairi, na aminta da ke koda a ce kina da corona. Asalin cutar so a cikinta akwai haɗari, in ta kama jiki sai yi zama da alam da amana. Ni na yi sa'a na samo mai kyau a Kaduna, in na ambaci kyau hali nake nufi da amana. Ni na yi sa'a da ganin ki ummul kulsum mai sona, zuciya ta yi na'am da ke kin yi nisa da idanuna. In ba bike tambaya waza na ba raina, gani da ke akwai kama a zucikin zauna. Da ni da ke mi zaman maso ba ma rabuwa, ko da a ce za a tada Kaduna. Na baki zuciya karɓa ki adana yar budurwata, abokiyar farin ciki na zan so nata. In ba bike waza na kai na faɗa wa iyayena, abokanai na suna bayanin kamar mutanuna. In ba bike ba wacce zan ba kaina, alkawar na ɗauka guri na tattaki. Rabu da ni bugu na zuciya zai saya.